salamu alaikum yan uwa ine muku sallama. Salamu alaikum ya yan uwa ine muku sallama. Watan azumi zai kama ya rabbana ka sa da rabanmu. Watan azumi zai kama ya rabbana ka sa da rabanmu. Ku tattaro musulmi jumla duk ku taho ku zo mai murna. Ku tattaro musulmi jumla duk ku taho ku zo mai murna. Watan azumi zai kama ya rabbana ka sa da rabanmu. Watan azumi zai kama ya rabbana ka sa da rabanmu. Allah ubangiji mun tuba kurakuran mu duk fa a yafe. Dan Amina abban nana manzo Muhammadu mai girma. Dan Amina abban nana kun rike ka baya asara. Mu mun rike ka ba mu asara. Wanda ya barka yayi asara. Manzo Muhammadu mai girma. Manzo Muhammadu mai girma. Salamu alaikum yan uwa ine muku sallama. Salamu alaikum ya yan uwa ine muku sallama. Watan azumi zai kama ya rabbana ka sa da rabanmu. Ga gargadi muna jan kunne gare ku yare matasa. Watan azumi in ya zo a dakata a dai ibada. A daina bibiyar yan mata. A daina cokalar yan mata. A daina mamurar yan mata. Watan azumi in ya zo a dakata a dai ibada. Allah ubangiji ne ya ce gare ku masu jawo cuta don kun ga wata ya kama. Gare ku masu ciwon zahi wai don kun ga wata ya kama. Gare ku masu ciwon ƙarsa zuwa gare ku ya'ya mata kuma kuna da jawo cuta don kun ga wata ya kama. Ga masassara ciwon kai ni masassara ciwon kai na yi shiri har na kimsa amma masassara ciwon kai